gaba ko wanda biyo ba zan yi ba iya 2 weeks ko ba zan yi ba shi da wani abin damuwa to a ciki sati biyu kaman gobe ne ba to kinka na batare tsaya mai hoto to na bataren mura har kin taba ganin sai hoto an batare ne to tsaya jiyo ki gani ki jiyo gaskiya ba ki kiyo a kyamarar nan gaskiya na menene zaki hoto da maza yanzu sun lalace da shan maganin man fa'ani da ta'aliyu autan magani a hoto suke isar da sakonsu kul karki yadda ki fara kina mace ina ke ina hoto ki watsa wa internet yanzu suna shan maganin da ta'aliyu autan magani billahi lazi a iya hoto sai jakatu ya kama ya hada da wankan kai jima na fika iskanci barin ga ma wai wannan moda yayin ka ne ko kuma ban gane moda ba ina ganin katon banza ki ce mu moda kai baka san moda ba uwarta ce ni kuma na faɗa mata maza kun lalace da shan maganin da Aliyu a wutan magani idan iya hoto namiji ya kalli mace girma annabi sai ki ji shi anan ba sabin zuwa tati har 40 wata ran zai je miki to idan an sha maganin sa laifi ne ka taba gani an sai abu mara kyau an sha ne shan maganin shi ba shi da kyau za a sha ne shan maganin shi ma ba laifi ne amma a je ayi aure shige mu tafi to ina ruwanka idan an sha maganin Aliyu a wutan magani bakin ciki kake kenan saboda ni ina da lafiya shine kake bakin ciki a'a mutuncin ya mace nake karewa mutuncin ya mace kake karewa okay zaka raba ni da ita kenan dan nace zan yi hoto da ita shikenan ke shige mu ta kin ga tsayar Allah yanzu mu mata mu daina hoto mana hatsa ban gane ku mata ba wai ya kake ce mu ku mata ne nan ka taba fa gani ne kana matsanta da yawa kuma daga taba nan anan fa naji rabanta naga kana yi da yawa kai ma din katon banza kai zaka zo kana rabanta shige mu tafi kalaman ya tsaya iya haka shige mu tafi ban gane babe sai na da hoton fa ba za fa ta yi hoto da kai ba akan me to billahi lazi maza ina gaya miki wannan zamani namiji a iya hoto idan ya kalli mace to kallon zina yake mata sai dai wai kai me yasa kai dan bakin ciki ne gaba ɗayan ka kai da Allah yake nayi shige mu tafi